Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. A'a, a taji lafiya kake kuka, me ya faru ne? Dole na yi kuka, dole. Ka sani, masifa ta yi yawa. An taɓa 'yan sabon gara, an zo an taɓa 'yan rima asibiti. 'Yan wambai an taɓa 'yan kwari. Mu ma gashi yanzu abin ya tsallako ya zo kanmu. Ya zo kanmu. To ku suwa kenan abin ya tsallako kanku? Mu 'yan kasuwa Farm Center. Wallahi, jiya aka zo har cikin kasuwa an kaga an yi lebura da teburanmu da kwantenoninmu da kayanmu an take su an tatsile su an ce wai mun yi kan hanya. Wai ta ya aka yi muka kan hanya? Wa'inda suke kan hanya an riga an tashe su. Ai mana alfarma a ɗaga mana ƙafa an ƙi. To rayuwar nan so ake mu koma fashi ake so mu koma? Idan fashi kai fashi kai ke cewa kome? To in dai ba fashi ake so mu koma ba, me ake so mu koma? Dan jarida. Me ake so mu koma? An ce 'yan kwacen waya sun yawa. Sa gyara ku fa ake aka. So ake a gyara Kano ta dawo uwa London ko America. A cutar tamu? A cuce mu ka ce gyara ake so kai? To Haba malam, gyara fa ake so a yi a ƙasa fa. So ake Kano ta dawo London, America, Switzerland ko Scotland. A hakan za ta dawo London? To ɗan jarida kai ma munafiki tashi